jamu dai maza ka kai mu gaskiya ta ya halinta dakta alheri al'umma suna nan bayan ka jamu dai maza ka kai mu gaskiya ta ya halinta dakta alheri al'umma suna nan bayan ka jamu dai maza ka kai mu gaskiya ta ya halinta dakta alheri al'umma suna nan bayan ka yanzu dai zan tafi ne na gaida jagoran tafiya da ta alheri kaga mai dubun nai na masoya mai dubun kyauta ne ga al'umma baya gajiya jamu dai gaba dai tunda yan uba sun shiga koma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta na yi baitin farko akan kafa ba fa zan kara kaga ranar ke lafa ai ba a kyale sun kira hadimin tafiya jamu kai mu dauka huce tsara dakta alheri rabbana ya kara maka himma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta ka wuce ka tafila idan ana maganar aiki kara shiryawa daura dan mara sarkin aiki dakta alheri jamu je gwani sarkin aiki Allah dafa maka tun da kai take san al'umma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta dakta alheri sanin kwala ne ke gaishe ka gani gasa di kwantaki yana maka san barka Allah saka maka godiya muke dan albarka Allah dafa maka jinjina muke sarkin himma dakta alheri rabbana ya kara maka himma dakta alheri ko kace da shi sarkin kyauta wanda shi kullum baya kin ma kyautar mota shi yasa a kirawo shi dakta alherin gata a gurin talakawa da duka ɗimbin al'umma dakta alheri rabbana ya kara maka himma sannan angon dakta na amina jimirin aiki sannu baban hafiz kowa fa ya sauka da kirki ala kara maka martaba ka jamu muje zaki sanni jagora mai dubun nan al'umma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta baban al'amid kaga wanda bai kamar jama'a baban khairar shi ga rabbi ke neman sa'a in mun kawo kukan mu baba bai ce mana a'a Allah saka maka rabbana ya saka da himma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta jagoran tafiya sani dai dan albarka baba ka jara gaman mu muna bin bayan ka jamu dai dakta dan albarka jagoran talakawa uban matasa mai himma dakta alheri rabbana ya kara maka himma dakta alheri duk tsiyar magauta sun barka tunda sun ja ka ja a dole ka gafa sun barka jamu dai dakta al'ummar kake maka sun barka dole ne mu yaba ma tun da kana san al'umma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta dakta alheri jinjina muke maka dan kirki ga gwanin tafiya dole ne a ce sarkin aiki na dakta amina jinjina muke maka dan zaki Mustapha jibrin ko kace da shi dakta alheri rabbana ya kara maka himma yanzu dai zan tafi ne na gaida jagoran tafiya dakta alheri kaga mai dubun nai na masoya mai dubun kyauta ne ga al'umma baya gajiya jamu dai gaba dai tunda yan uba sun shiga koma jamu dai maza ka kai mu gaskiya sai halinta naga dacewa ne kawai yasa in gaishe ka sannu mai san jama'a rabbi ya karo albarka baba na tsaro bai cikan gane dan kaunar ka hadimin tafiya kaga mai san al'umma dakta alheri rabbana ya kara maka himma dakta alheri jamuje sarkin tafiya jagoran al'umma mumuna nan bayan ka